Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Elevate Arewa. A yau zan nuna muku ne wani muhimmin application. Menene aikin wannan application ɗin? Shi kawai yana ajiye abubuwa ne a cikinsa saboda yana amfani ga mutane masu yawan mantuwa. Application ɗin zai taimaka wa mutum ne idan yana yawan mantuwa. Ga yadda application ɗin yake kuma yadda za a samo shi. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, ku yi liking kuma ku yi sharing bidiyon ga 'yan uwa da sauran abokai. Kamar yadda kuka sani, na farko zan shiga Play Store ne, wato inda ake downloading gema-gemai da application na Android. Yanzu zan shiga Play Store. Yanzu ga shi nan na shiga cikin Play Store, sai na yi searching, sai rubuta Keep, K-E-E-P, Keep. Na farkon nan shi ne wanda muke nema. Ga shi nan sunan shi Google Keep Notes and List. Ni yanzu na yi installing. Ku wanda ba ku yi ba za ku danna install, zai nuna muku install sai ku danna. Idan kun yi installing sai ku danna open. Ku ba haka zai nuna muku ba saboda ni na yi rubutu ne dama a ciki. Yanzu zan danna wancan alama ɗan ƙaramin wannan a sama, sai in zaɓi Google account ɗina, Gmail ɗina kenan da zan yi amfani da shi. Yanzu wannan kun ga babu komai a ciki, abu guda ɗaya ne a ciki. Inda application ɗin nan zai muku amfani shi ne, misali na je ni makaranta sai na manta ban zo da littafi ba ko ban zo da biro ba. Zan iya shiga cikin wannan application ɗin, in danna kan plus ɗin nan, in rubuta abun da bayanin da malamin ya yi gaba ɗaya a ranar. Kuma wannan yana saving ɗin shi ne akan Google ɗinka, wanda ko ka canja waya in ka hau za ka same shi. To gare ku kuma 'yan aika, misali yanzu a gidanka mamanka, a gidanku mamanka ko babanka an aike ka kasuwa, an baka list da yawa abubuwan da za ka sayo, kai kuma abubuwan suna da yawa har ma kana tunanin za ka iya mantawa. Za ka yi amfani da wannan application ɗin ka rubuta abubuwan da za ka saya, kamar yadda kuka ga yadda nake yi. Nan zan sayi sabulu, omo, albasa, sai in danna plus ɗin nan, sai in sa biredi. Yanzu wannan shi ne abubuwan da nake so in saya a yau. Misali yanzu sai na je cikin kasuwan, zan buɗe cikin application ɗin ne, in shiga wajen sayayyan nawa. Idan na sayi sabulu sai in danna kan abun nan, kun ga zai ja good, yana nufin an sayi sabulu. Idan na sayi biredi zan danna kansa sai ya ja good, na sayi biredi. Duk haka kun ga zai sauƙaƙa wa mutum ayyuka, saboda me? Zai kiyaye shi. Idan mutum na da yawan mantuwa wannan abun zai taimake shi sosai. Ƙaddara yau na je makaranta sai ban samu na zo da littafi ba ko ban zo da biro ba, kuma malam yana bayani abu mai amfani sosai. Yanzu zan yi amfani da wannan application ɗin yanzu in rubuta abubuwan da malamin ya yi bayani a ranar. Kun gani yanzu na rubuta yadda ake haɗa application, sai in sauko ƙasa, sai na fara zuba bayani. Na farko ga yadda ake yin kaza kaza kaza, haka zan ta rubutawa dai. Kun ga in na yi back yanzu za ku ga ya yi saving ɗin abun. Zan iya in yi moving ɗinsu, in matsar da shi duk inda nake so. Zan iya yin abubuwa da yawa kamar canja jeruwansu. Kuma yanzu zan iya in riƙe in canja kalan note ɗin. Kun gani ya canja ya dawo blue. Zan iya yin abubuwa da yawa. Da fatan kowa ya ƙaru. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing kuma ku yi subscribing wa wannan channel don kowa ya amfana gaba ɗaya. Na bar ku lafiya.